A wannan rana, 16 ga Januwari 2026, Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama dandalin muhawara ta siyasa da tsaro tsakanin manyan ƙasashen duniya, musamman Amurka da Iran. A zaman gaggawa da aka yi na Majalisar Tsaro da Majalisar Ɗinkin Duniya, jakadan Amurka Majalisar Mike Waltz ya tsaya tsayin daka yana bayyana matsayar gwamnatin Amurka. Ya ce Shugaba Donald Trump yana tare da mutanen Iran masu fafutukar neman 'yanci, kuma yana jaddada cewa duk zaɓin yana nan akan tebur. Idan har ana maganar dakatar da tashin da ake ganin gwamnatin Tehran ke yi wa 'yan ƙasar nata. Waltz ya ƙara da cewa Amurka za ta ci gaba da duba dukkan zaɓuka da takunkumi zuwa mataki mafi sauƙi domin taimakawa masu zanga-zanga da ake zargi gwamnati ta yi wa fyaɗe da tashin hankali. Amma daga nan ne rikicin ya ƙara ƙarfi. Jakadan Iran ga Majalisar Ɗinkin Duniya, Ghulam Hossein Darzi, ya ƙaryata dukkanin bayanan Amurka, yana mai cewa Washington tana amfani da ƙarya ne don juyin halin gaskiya domin jawo rikicin Iran. Ya ƙara da cewa duk wani mataki na hari, ko kai tsaye ko a ƙaiƙaice, zai samu martani mai ƙarfi daga Tehran. Cikin wannan zaman, an ga ƙuruciyar rarrabuwa tsakanin ƙasashen duniya. Rasha ta yi tir da Amurka tana shiga cikin harkokin Iran, tana cewa Washington na ƙoƙarin yi wa Tehran ƙarfin gwiwa. Majalisar Ɗinkin Duniya Matfobi ta gargaɗi cewa rikici zai iya haifar da asarar rayuka da sake ɓarkewar yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Larabawa, ciki har da Saudi Arabia, Qatar, Egypt da Oman, sun yi ƙoƙari su sassauta zafin rikicin. Suna roƙo a hana kai wannan harin, zai iya janyo illar tattalin arziki da zaman lafiya. Wannan taro ya zo ne yayin da a fagen siyasa da zamantakewa Iran ke fama da zanga-zangar da ba a taɓa yi a ƙasar tun bayan faɗuwar tattalin arziki da ƙalubalen rayuwa ba. Wasu rahotanni sun nuna cewa yawan mutanen da suka mutu sun kai 1000, yayin da gwamnatin ke samun matsin lamba wajen daƙile zanga-zangar. Trump ya bayyana cewa akwai alamun ƙarancin kashe mutane a Iran, kuma yana jiran ƙarin rahotanni kafin yanke shawara kan mataki na gaba. Duk da haka, ya ɗaga takunkumi kan wasu jami'an Iran saboda rawar da ake zargi sun taka wajen hana 'yancin mutane. A gefe kuma, akwai gargaɗi daga wasu masu ruwa da tsaki cewa duk wani hira na soja a kan Iran zai iya janyo martani mai haɗari, wanda zai iya ƙara tada yanayin rashin tabbas a faɗan Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Masu sauraro, wannan muhawara a Majalisar Ɗinkin Duniya ba kawai batun siyasa ba ne, wata magana ce da za ta zama lafiya haƙƙin bil'adam, da akwai yiwuwar canjin siyasa a cikin wata ƙasa mai ƙarfin soja don ɗimbin albarkatu. An shaida rawar da ƙasashen duniya ke takawa wajen ƙoƙarin kaucewa muhimmin rikici yayin da suka nemi diflomasi kafin yaƙi. Wannan shine cikakken labari da ya fito daga Majalisar Ɗinkin Duniya game da rikicin Amurka da Iran, da kuma yadda sauran ƙasashe ke ƙoƙarin gani ba a ƙara jefa duniya a cikin sabuwar jam'iyyar mai hatsari ba. Kasance tare da mu don ƙarin labarai daga manyan turakan duniya. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ta mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe. Idan mun ɗora bidiyo ka sani